Madina, Madina. Taruna Abdullahi Umar Ganduje da ya buɗewa Abdul Jabbar masallacinsa. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma muna roko dan wannan shine zuwan ka tashan nan na farko da ka danna alamar subscribes. Sannan ka da manta a danna kararrawar sanarwa dan kuma an jima da Majalisar Malamai ta addinin Musulunci da ke Najeriya, aka fi sani da Nigerian Council of Ulama'u, ta yi kira ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya ɗage haramcin yin wa'azi ga Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, sannan ya buɗe masa makarantarsa da kuma masallacinsa. A wata hira da ya yi da 'yan jarida, muƙaddashin shugaban majalisar Sheikh Dan Azumi ta Fawa Balewa ya yi magana da manema labarai a jihar Bauchi a yau Alhamis, inda ya ce majalisar ta damu da haramcin da aka yi wa malamin bisa damar da kundin tsarin mulki na Najeriya ya baiwa kowa domin ya yi addininsa bisa kuma adalci. Ya kamata gwamna Ganduje ya kyale Abdul Jabbar ya ci gaba da wa'azinsa. Ya ƙara da cewa wannan yanci da kundin tsarin ya bayar ya yi daidai da koyarwar Alkur'ani mai tsarki a wajen da Allah yake cewa babu tilas a addini, in ji malamin. Sannan ya ƙara da cewa muna girmama ra'ayoyin mutane mabambanta, kuma burinmu shine mu yi ta yin tattaunawa da fahimta tsakanin musulmai masu bambancin ra'ayi.